أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت wa ilaikan nushur. Yan uwa masu kallon mu daidai wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wato wani shiri sabo wanda aka sanya masuna at-tibbun nabawi ko kuma at-tibbul islami ko kuma at-tibbul shar'i ko kuma wasu masu ɓanna suna cewa a tibbul badil. Wato in ka ce tibbul nabawi ya yi daidai, in ka ce tibbul islami ya yi daidai, in ka ce tibbu a shari'i ya yi daidai, amma tibbul badil kama suna ƙoƙarin su mai da shi a matsayin wani abin da bature ke ce ma substitute, wato rashin uwa ke sa a yi uwarɗaki. Wato in ba a samu likitancin zamani ba, to shi kenan a yi amfani da wannan a matsayin abin da za a ɗan kara kamin a samu tsayayyen likitanci. Walhali muka musulmi mun san babu tsayayyen likitanci irin likitancin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sunayen nan guda uku duka sun dace da wannan sabon shirin namu, ko ka ce mashi tibbun nabawi, ko ka ce mashi tibbu shar'i, ko ka ce mashi tibbu al-islami, duka yayi daidai. Wannan wato suna kusan ya samo asali ne daga abinda malaman hadisi suke wato danganawa da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin karantawar shi, tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi game da sha'anin imma kiwon lafiya ko kuma samar da maganin ko kuma sha'anin jinya ko kuma wato ɗaukan matakai kamin shiga halin jinya da sauran abubuwan da suka waninci sha'anin ciwo da yadda za a yi mu'amala da ciwon. Akwai hadisai wanda suke sune usul, sune wato asali, sune umda a cikin maganganun da malaman hadisi wani lokaci suka sama wato wannan fanni na karantarwar manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi akan sha'anin magani da suna tibbun nabawi, wato ma'ana likitancin annabi, ko tibbu shar'i wato ma'ana likitanci irin na shari'a. In an ce tibbun nabawi abin na komawa kai tsaye ga wancan magana da manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi yayi, wato ta dawo ibadallah, bayan Allah ku nemi magani, daga nan ya ɗora magana. In an ce tibbu shar'i yana komawa ga asalin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma wanda ya ce wa man tatabbaba wa lam yu'raf lahu tibb min qabl fa huwa damin. Wato wancan hadisi na farko shine ku nemi magani bayan Allah, shine dalilin cewa tibbu nabawi. Wannan kuma tibbu shar'i shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya bada magani aka sha aka mutu, ko ko ya bada magani aka sha aka samu wata matsala, to lalle ne shine madaukin nauyin wannan matsala. In mutuwa ce shi ya kace, amma abin nihi walam yu'raf lahu tibb min qabl, ba a san shi da likitanci ba, ma'ana bai saba da likitanci, ba likita bane ba, kawai karambani ne. In ya saba ya iya hanyarsa ce ya bada aka sha bisa kuskure aka mutu ko aka tallafa, shari'a ta bada hamzari. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye wadansu likitoci guda biyu, yana magana da su akan al'amarin gogewarsu, ya ce muna so a samu likitoci akan majinyatanmu da ke akwai. Da aka zo da su suka ce annabi ai ba sauran likitanci yanzu, tun daga haka bayyana ce a'a, sha'anin likitanci kwarewa ce, cikin kuwa ya fi sani, wane ne ya fahimta abun, sai mu sa shi ya ma marasa lafiya mun magani. Suka ce annabi ai duk mun sauke giyoyinmu yanzu, muna ganin kamar da ka zo duk wannan abu ya ce akwai shi, akwai samuwar likitanci. Saboda haka annabi ya nemi maganan wanda ya fi kwarewa a cikin mutanen nan guda biyu. Kaga magana ce ta wato a iya abu a san shi sannan a yi shi. In an ce tibbul islami, wato abu wanda yake ya shafi musulunci, shine zuwan da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi da karantarwa
mai yawa akan sha'anin kiwon lafiya. Balma alkur'ani ya zo da maganan waraka wurare daban-daban a cikin alkur'ani har wuri shida inda alkur'ani ya magana kan waraka. wa nunazzilu min alkur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mun sabkar daga alkur'ani wani abin da yake waraka ne da ceto ga mutane mu'mine. A gaya can a cikin suratu Ali Imran da wato annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ambaci sha'anin waraka kai tsaye da ya ce wato wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfuku fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatin lakum in kuntum mu'minin. Yace wato ni manzo ne daga Allah zuwa ga banu Isra'ila, kuma haƙiƙa na zo muku da aya daga mahaliccina. Sannan ku sani ina wato ƙera ko wato ina gina ko ina daddaba yumbun ƙasa in masa kamar tsuntsu, in busa busa a ciki, in sake shi ya tashi ya zama tsuntsu amma da izinin Allah. Sannan ina warkar da masu kuturta, ina warkar da makahi, ina warkar da masu cututtuka daban-daban, kuma ina tada matattu amma da izinin Allah. Sannan ina gaya muku abin da kuka aje a gidaddajinku na kayan abinci da ɓoyen tsiminku, sannan kuma in gaya muku abin da kuka ci na abinci, wannan duka da izinin Allah. A cikin wannan sha'anin wato waraka, sha'anin tada matacce, sha'anin gaya muku gaibi, lalle akwai aya amma ga mutane masu imani. Kenan a cikin sha'anin waraka akwai aya ga mutane masu imani. Wannan ne ya zo da cewa dukkan annabawa Allah maɗaukakin sarki ya ba su wata sanarwa game da al'amari irin na ɗaukar nauyin mutane a sanar da su abin da yake damuwa su ne game da sha'anin ciwo. Shi ya sanya manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man ata kahinan aw munajjaman aw arrafan fa saddaqahu fi ma yaqul faqad kafar aw faqad kafara bima jaa bihi abul qasim. Duk wanda ya tafi wajen boka ko dan bori ko mai ba da labarin gaibi ko mai bugun ƙasa ya gaskata shi a cikin abin da yake faɗa, wannan ya kafurta da abin da annabin rahama baban alƙasim ya zo da shi. Ma'ana mutum ba shi da lafiya, mun sani al'adance ko ɗabi'ance mutane ba su lafiya za su ta sama bokaye ko su ta sama yan bori ko masu ba da magunguna wanda suke abin nan. To annabi ya hana. To tun da ka hana sallallahu alaihi wasallama ka ce haramun ne a tafi wajen wani boka ko wani mai ba da labarin gaibi, to mine ne mafita sallallahu alaihi wasallam? Kenan annabi ya haramta zuwa wajen bokaye da yan bori don neman mafita saboda akwai ta a cikin musulunci. Saboda akwai ta a cikin musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da abin ya karanta yadda ya kamata a ɗauka. Don haka wato a cikin addinin nan na musulunci babu abin da muka rasa. To ku zo mu je yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci game da ita wannan tasmiya, wato ai wannan sa suna game da shi al'amarin likitanci, a ce wato sha'anin maganin tibbun nabawi. Shin annabi ne sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya samu sunan abin da yake bayarwa tibbun nabawi, ko ko wata tasmiya ce wadda daga baya aka santa? Asali dai ba a samu wani hadisi ba ko ko wata aya wadda ta zo da wani abu wanda aka ambaci al'amarin bangaren nan na sha'anin magani a matsayin tibbun nabawi. Shi karan kanshi sunan nake magana, shi karan kanshi sunan. Amma dai an samu malaman hadisi, duk da yake muwatta ta Imam Malik ita ce wato littafin hadisi na farko wanda aka taɓa wallafa mafi inganci, wanda Imam Malik ya rayu wato a shekara ta 169 bayan hijirar ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata gare shi, ko kuma a ce ita shekarar wafatan shi. To kenan ya rubuta wannan littafi ko ya tattara wannan hadisi na muwatta na Malik wato a cikin wannan a shekara, ko a ce a cikin wato a karni na biyu. To a cikin muwatta ta Imam Malik bai buɗe wani babi ba da ya sa mashi wato kitabu tib ko kuma babu tib,
bai sa ba, babu wani ambato a cikin wannan wato game da haka. Sai dai ya yi babi a cikin muwatta wanda ya sa mashi wato babu la'ayin wa tiyara, wato babi na yadda ake maganin kandun baka da kuma wato abunda shari'a ta zo da shi na magana akan camfi, halacci ko rashin halaccin camfi. A cikin wannan ya kawo yadda ake magani da ruwan sama, Imam Malik rahimahullahu. A cikin wannan ya kawo yadda ake maganin baki, a cikin wannan ya kawo yadda ake maganin hasada, a cikin wannan ya kawo waɗansu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi magana akan sha'anin kiwon lafiya. To sai cikin wato shekarun malaman hadisi wanda suka biyo bayan Imam Malik, wato irin su Abu Dawuda, irin su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim, irin su Ibn Majah da Imam Tirmidhi da sauran wato ashabu sunan sun rika buɗa babuna a cikin littattafansu da rubuce-rubucensu su sa kitabu tib. Misali, duk inda suka sa wannan kitabu tib ko babu tib ko wani abu wanda ya kama da suna tib wanda daga nan abin ya samu asali, to sukan sanya wato su tattara hadisai wanda manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambaci al'amarin magani da yadda ake yin magani a musulunci da kuma haƙƙin shari'a game da sha'anin maganin, musamman waɗansu abubuwa waɗanda suka zamo wato na yau da kullum. Wasu abubuwan suka zamo akwai ɗan duhu cikinsu ko kunci, abin da ya samu wanda yake wato shi ne wanda musibar ta faɗa mawa, to zai iya yiwuwa ya faɗa a cikin wani yanayi na shirka. Galibi in ya zamo wato rashin lafiya tana da alaƙa da wasu abubuwa wanda za ka iya cewa wato sun shafi kamar spiritual abubuwa, wato sun shafi kamar ka ce kamun maita, ciwon aljanu da wasu abubuwa makamantan wannan wanda ɗan kuskure kaɗan sai a yi shirka a cikin yadda za a yi maganin wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya tattauna abun, da haka sai su tattara irin waɗannan hadisai da wannan bayanai a cikin wannan babuna. Cikin waɗannan babukan ake samun ambaton kitabu tib da babu tib, to sai ka ga an fassale abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan. To yan uwa masu kallon, ina ganin za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci kaɗan ƙanƙane, insha Allah in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Oh